Kabilancin yare mudaina, kabilancin yare mudaina. Dole ne ji ta bakina ci. Ni bai tambaye ni ba, kuma yazo zagaya ya je wuri kanwa bayana. Kande? Kande? Na'am. Haji sakai. A komi lalacewa naka, ka hito dai mu yi magana. Tunda ka ga na zo na taf surutu ka san da cewa dai akwai wani bayani a baki na ko? Yadda na ta yau saboda kin gani Muhammad da baba an zo komi na hannun ki saboda Allah ba yanda za ya kasance muna tare da ke sai din dinga jin wani abu na tashi can bayani ba san komi ba amma na baki kudin samari ne in ci dan samu ba ko baki sanar da ni ba ko me ya zo haru kaki kirani abun da yasa na kira ki ki ga wannan sai jabbai lace mai dogo kai haka wanda na ganin ki da shi a baya ran lalata saboda haka ki rabu da shi ban son ƙara ganin ki da shi kwata gaskiya yaya ni ba zan yi rabuwa da shi ba saboda son shi nake in ka raba ni da shi kamar mutuwa zan yi na raba da shi da kai za kai zaka rasu kam dole a lele wani ya ce duniya labari ya zo nan kuma gashi yanzu kina maimaita min magana ina babban ya kike ce mun ki rabu da shi zaki mutu ke sabulin salo ne da shi wanda an goga dole sai kan shi ne ya shigo wanda yake kare gaya miki abun da ina so da ke ina kare ganin ki da wannan yaro na rinci da Allah sai na yanke kawana ki gaskiya ya sai dai in zaka kashe ni ka kashe ni amma ni da shi wallahi mutu ka raba auren shi zan yi ye aure da ke da bahilace ina magana da ke ki ga min da cewa zaki aure da bahilace to shi bahilacen ba mutum bane amma dai ba gida nan ba ko wallahi nan gida in ga maki ina babba a ke ne babba dai da ka shiga ba nuri na ina ma gamana magana kana abu da na aure shi na rantsa he na aure shi sai dai zaka kashe ne ka kashe kande yusu ne ne kin koma haka a lalle malam bailati ya ki nuna min da cewa bailati ya hin amma na san me zai faru ki jira zan je dawo na dan shi Allah na san me zai faru na jira ci ta sa daya in sai biya ba dauri daya Hatiza Allah ka kawo da mu jima'i.
Kai ne dan gidan dan Yarbawa? Eh, Allah na gode maka. Ba dai kana san ta ba? Sa mani ma na mutu. Yaren da ya aure. Kai gode da yaren aure madawai saboda yaren ta zama mu kai da ba. Allah ya kawo lokaci, Allah ya kawo rana. Ba Allah ta ta kai. Na gode ku jira ni shi ba. Yes. Kai? Ta ga big boy. Ba zo ta kola ba. Aji kaman kana son yare mana gan ya sa ina son yare ta ga mun kaman ni ta ce wai ban mata ba me na rasa za ta ce ni ban mata ba ta dube ni fa sama da kasa wallahi duk area nan ba abin da muka rasa wannan angon mu ne gayin wanda ake ji da mu a cikin wannan area ya gata mana haka kai akwai inda zamu yi akwai inda zamu yi kan je sawo ya na zan ga mu ba ku da akwai inda zamu yi waje ka dauko wannan wallahi zai ji ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka salamu alaikum na ce salamu alaikum ba dai kallon su kawai nike ka salamu alaikum dama abinda kana yi kenan dan fulani
kai ne ka zo ba me ya kawo kama da tuko yanzu kai kai ba mata alhaji kan kama ba ne wallahi biri yayi kama da mutum me kuka zo kuna yi bayan daji kai da matan alhaji kan kama kai ma ka sani mutum da ya kwashi a dace 350 ba lalle bane ya kirga shi a wurin jama'a ba dole sai ya zo bayan daji bai dalla ba wani kirgawa na kama ka da matan shi zan je in gaya mashi to ka je ka fadi mashi mana sai miye ne je ka ga ya haka kinshe haka nace to shikenan ga ya mashi ko ana ga maka wallahi zan ga ya mashi wallahi zan je in fada mashi je ka fadi wallahi ki bi sai hankali ki ba shi hakuri kada zai ga ma alhaji na gani na gan a bayan da wallahi ka ja mana in za a yi ne haka naka bari in je in shawo kanshi ka su dabbula ni wani lokaci wawa ne bari in je in shawo wallahi bishi saboda na san kokolwai shi ba daidai bane da ne a yau yanzu dan kwari dabbula ni ba ya ma Dan kwa ne Allah ka biya dan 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 All
mashi mana sai ne ne na ba ka mashi kana wani cewa sai ka fadi mashi zan ga ya mashi wallahi zan ga ya mashi saboda dan gwari ba mutumin kirki bane ni kuma ba zan ga za a ce amana Alhaji kankama won kyale ba zan je in ga ya mashi to ka je ka fadi din ina ba ka hankuli kana ƙara daddaki ne dalilin ku ba ban ga ya ka sake zuwa ba ko ban yi da kai cewa ni dan filan ki su ba na ce ka sake zuwa ko gidan mu na ce ka dena zuwa zan gidan ka kamana da matsayin da lebu ina wannan gara kamana ki na kalle ka mana wallahi komai dan hila ne ya yi ka ba abin da zan yi da kai ni na ci ga wannan magana ta kalle ni fa na ha kalle ka kai da kake sa gonjo shi kuran fulani yana da shanu duk karkar nan ba gaya hiri na kikin sani kikin sani to duk ƙayyan nan namu ba gonte kai yaya na az amma ni dai dan fulani nake so to abokina kaga abin da nake ga ma kiran zan ce ga ƴan mata wanda suke da aji suke da classes ma nace mu je mu kula su kaki sai wannan ƴar kauyen ji inda gidan take fa ji jita jimu mene muka rasa ni kai ka sani ina tuga ma maganar ku ne kace kaki me zaka yi da ita wani kudi ne baban mu ba su ba mu ba wani irin kudi ne ba mu ba ma kashewa ina zo ku tashi kai banza me kwana cikin akulki kai haka isa ka kalla gidan mu kace mana wai gidan haki kai ya gidan ku yake ya gidan ku kadibe ka ka sa tsan makara haka nan gonjo ko da yake ba laifin ka bane lehin yayi ne tunda dai nayi dai da shi ya gina mana gidan sama yanda ba za a zo a kalla gidan mu a rena masa da rawa ba amma kai har kana da bakin da zaka ce wai kadibe gidan mu gida haka kazami ma da kai ibe gwancuna haka sawo ka kalle mu da haka da Allah zo mu tashi gida haka huce ma bro sai rauni an lafiya lo lafiya lo ya sire an zo kenan wallahi mu zo alhamdulillah haka ina so ai wallahi yayi ina so wannan saboda kaga tunda yana zuwa ma sai dai kai ai ina gani zai ta suka kenan ya ma karfi ka ai a dinga hakuri wannan rayuwa sai an kalli fa dinga to za ku ce to alhamdulillah na gode assalamu alaikum alaikum salam bebe yaya salamu alaikum ya gida awon lafiya ya gida to ya jama'a wallahi na zo da biya to madalla kai ne ka zo da zai rana haka wallahi ni ne na zo na samu ma yaro na kai kokari yaro ya zo suna yi okay yaro na gurin ga ya zo gurin yari ya go na samu Allah sarki abu ya mun dadi ai da ba kuciya na yayi kyau ai dole ka san da mu su yara sai an bi su a hankali la aka bi daga daji ba za a gane koi ba amma aka yi hakuri ana bi a maka sai ga komai ya zo da daidaita wallahi ai lamarin abin da manzo da shi aka kalli ka san yara ne akwai kuriciya ka so sabu da suke gurgu abun yara kenan sai ka dinga hakuri da su dole sai da hakuri in ka da yadda kana fama a gidana ka kana fama sosai bari bari dai ba ada shara na ji kai kai dai abun ba shi hakuri abun ba mai lamarin mata haka nan suke wallahi bai bai yaya to tunda yaro kani nawa naga an kalli shi
ya samu yariya hankalin yariyanka ya samu kenina to me sai ka hanaka a hada su lokaci mai gina aure da shi kai ta nan babu ba zai gagara ba inde su sun hada sun daide da kansu kaga auriga wuce gura yi inde ta daga tana sai ma mai bayan na so a wurin ke be sai ka samu masala a ba masala be sai ka samu yanda muka taso tun muna yara muna ta dan yarba kuma a ce wani abu yazo ya ce ka samu a guri na ai ba zai yi ba be bayaya a ce dan filani yazo eh wallahi dan filani yazo ni ma neman shi nake ruwa jallo Allah ina ga dan filani na ci buhun uban shi wa aka ina so da Allah beben yaya in yaso da Allah ka kare mu kafa ka kare kafan ko ka sin baya suke kare mu dai mu samu aure dai da gami na yarbawa ai man nan dan filan nake gani da yarbawa wai shi a lokacin muna gaba ba gaba cewa wai zai ture zuwa da shanu a gona na su cinye saboda na ji ba zan bashi karwala ba ai duk uban da mai tsaye cinye mana gona sai na ga wanda dare maka gini ya garila mugun iri ne be su san sabo ba wallahi kin ka daide da mutane wallahi ba a sabo da su saboda ga su addaba kasa yanzu ba ban yayi nagode Allah sai ka gane to ba matsala Allah sai maka raduwa nagode a gaishe su nagode a gaishe su ba damuwa